Assalamu alaikum ƴan wannan masu albarka da karshe da Justice Hausa TV. Idan wannan shi ne karanka na farko muna da ƙoƙarin karanna ma alamar subscribe, karanna mana alamar kaza da wasu nan sannan ka tabi wal mun gode. Shiga cikin bidiyon. Dan uwa ga yadda za ka yi domin ka gane dukkanin wani masu bibiyar ka idan yan 419 ko scammers ko wasu application suke cikin wayar ka suna bibiyar ka, ga hanyar da za ka gane kuma sannan ga hanyar da za ka dakatar da suwa. Da fari za ka fara buɗe manhaja ka da Google kamar haka. Google. Kowa ya diba da kyau. Google ko kuma wannan application na Chrome browser duka ɗaya ne. Misali ni bari shiga cikin Google. Hanya ce mai matuƙar sauƙi. Na'am, sai ka shiga cikin search button na kamar haka. Sai ka rubuta kowa kalla www.google www.google.com .permission. Kowa na gani ko? Sai kai sace kamar haka. Ok, bayan ka yi sace zai nuna muku ta fuska ga sunan zaɓi sai ka shiga daidai nan wurin ga yana inda ka rubuta Google sign in, Google account. Kowa ya diba da kyau ga inda aro nake nunawa a nan, sai ka kilike akan shi kamar haka sai ka taba shi. Ok, bayan ka taba shi zai baka wasu zaɓuɓɓuka ga suna kamar haka. Daga nan ƙasa zai baka application ko da guda nawa ne masu bibiyar ka. Na farko kun gani cewa ga wani application nan Sweetcoin yana bibiyar bayanai na, dan gashin ya rubuta min da cewa has some account access, wato yana ɗaya daga cikin masu bibiyar account ɗina. Akwai wasu information nawa da yake bibiya, ko suna ko lambar waya ko password ko pin ko dai wani abu. Gashi nan Sweetcoin. Na biyu TikTok. Na uku Truecaller. Na hudu WhatsApp. Sannan daga nan sama kuma abin mamaki shine gashi nan daga nan sama inda hoto sai ka taɓa daidai inda hoton Gmail ɗin kake, kowa kalla da kyau. Idan kana so ka yi amfani da wani Gmail wanda ba wannan ba sai ka shiga daidai wurin nan sai ka taɓa shi. Ok, bayan ka taɓa shi zai kawo maka ga suna ƙasa da yawa sai ka zaɓa. Kuma yanzu ga Gmail na 1 2 3 4 5 6 7 8 ga Gmail na kusan guda 9 sai in zaɓa wanne ne daga cikin wanda nake sai in gane cewa da wani ke bibiya ta. Shi suna bibiya ta, akwai application masu bibiya ta a cikin wayata, ko akwai wani mai bin diddigi na. Misali yanzu ga wani Gmail nan yaren best sai in zaɓe shi kamar haka. Ok, da na zaɓe shi ko gani shi wannan ba mai bibiya ta, mutum ɗaya ne ke bibiya ta. Wani ne gashi nan WhatsApp Messenger, shi kawai ne yake bibiya ta. Amma in kuka lura idan na koma na farko daga nan za ku ga cewa me wannan Gmail ɗin mutum 4 ke bibiya ta: Sweetcoin, TikTok, Truecaller, WhatsApp Messenger. To idan na ga cewa wannan bibiyar da suka mutane da amfani sai in kyale su. Idan kuma na ga cewa ba ta da amfani sai in dawo sai in yi minimizing. Ok, bayan na minimizing sai in koma sai in zo in zaɓi wani application wanda ban so yana bibiya ta, sai in zo in danna shi kamar haka. Misali idan WhatsApp ne sai in zo in danne shi. Ok, bayan na danne shi sai in zo daidai na wurin da aka rubuta kowa kalla da kyau inda aro ɗin na yake. Ga na rubuta uninstall sai in taɓa shi. Da na taɓa shi kenan zai mana uninstall sai ya goge mini shi, ba zai sake bibiyar bayanai na ba. Ok, to mun gode sosai ga mun cika kura surutu. Idan kana kallon mu a Facebook kada ka manta karna mana alamar follow, karna mana alamar ƙararrawar sanarwa sannan ku zaɓi mun gode. Idan kuma kana kallon mu ne a YouTube karna mana alamar like sannan ku share mun gode, domin haka yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ita kuma amfanin share yan uwa za su amfana. Na gode.